na yi Lafiya? Na gaja, ya mutan gida. Fadin ta sai. Wannan yarinya da zumunci take. Da cikin kawayenta ba mai zumuncin ta. Ko da yaushe guni tana kan hanya Allah sarki. Alaikum salam. Na gaja. Isu. Ya gida. Lafiya lau. Kwana biyu. Yawa. Allah dama da dan sai dan gaya mata magana. Faɗi ba komai faɗi menene? Kuma makaranta da dan biyu. Ina jin ka. Saboda kaga irin lamarin da irin wannan ya da wahala kai. Haka. Ka zo ga masa ba zai yi ta ba. Maganar ka. Ka ga yadda take shiga gidan nan. Wallahi na mace. Ba mace bace namiji ne? Ba mace bace. A da Allah wani irin zance kake wannan kai da in santa kake kau ka ce a santa kake yi maka magana da ita shikenan kana ba sai ka tsaka da wani kwana ba. Ai ba haka ba. Haka nake tsoron da ma zuwa ga ba. Saboda irin wannan ba ki sai kai ba. Sai ta hana abin ya yi. To bari ka ji. Da gaske ko? To idan na bincika na ga kuma ba haka bane to ranka zai baci sai munan baci. Je ka nagode. Nagode. Da zan gwada. Ki hakuri ba wai tozar ta ki zan yi ba ka san kin san shi sha'ani irin na rayuwa kullun ka ci gada amma dai ba wani abu da nake ki ko baba ba kan kai subhanallahi baba ya haka to ke dai ba an riya ba bari a ce a shuku kika yi gobara ce baba gobara ta kona ubanki da gobarar subhanallahi baba ma haka ashe dan iska ne kai a awal da ne ne gani subhanallahi wajo baba baba ta kai baba ashe dinan ne kai dan iska yage shege zalimi ashe kana ne kana cuta ta kana bibiya ta dan iska Allah wani ran hali nan ina hanna ta ga ki da zumunci ashe kai mai zumunci ne ashe shege mai zumunci ne kai ashe ni kake zumuncewa na ta yaro da zumunci yarinya mai zumunci duk kawai ba mai zumunci ashe duk kawai ta ba da iska irin ka sai da ku ita ma zaman ya kare na bari ba za ba ashe ba ki da mutunci ba sani ba na yadda da ke na amince da ke ashe kwayar iska ce ke ita ke kan kara ganin ki a gidan nan ina za ki shiga gidan ubanki ne gidan mijina Na sake ki to. Warki rushe mu kike Allah fashe mu kike bare mu kike gaban kwakwa haka zan mai da kai yan iska kawai ana zaune da ku tsakani da Allah ashe ku ne mutum kuke yi